so mu kuma ka babu ba dan halin mu. Ka sa aji mu a ƙaunace mu da ƙayar mu. Yau rabe ga mu mun zo da kanmu fata ka je mu. Kare mu ga nuna zamba ga 'yan uwanmu bai zama tsira gare mu. Kowa zai so ka so shi, yau rayuwa ce a hakan muka tsinci kanmu. A ciki wasu za su so mu don kuɗi gare mu, wasu kuma su aibata mu. Wasu za su yi mana kyauta don su je su furta don cin fuska gare mu. Wasu kuma su so mu don Allah su addu'a ba abin da za su ba mu. Mu wannan ya ishe mu tunda kun kaso mu kuka ce kun ji za ku yi mu. Duk sanda wani mu ya fito haka za ku so shi ko ba a komai gare mu. Allah sarkin sarauta shi ke da iko ya aje wani ya ɗauka. Duk wani aiki da za ka yi to ka kama Allah za ka ga ci gaba gare ka. Ni ma yau haka nake a ciki an kasance gashi ina da ɗaukaka. Babu ka babu tsubu ni na riƙe Allah, Allah shi ne mai duka.